أي بس لا هنكلي أي كينك دا إن سياسة مماسدة وكما كامي أتشي فاركو دي يانو ناتشي وا بزا سياز ما شغباني باكريا سكي كما كسا ندي سنتي غبا كما أمريكا دي بريطانيا دي سورانسو أغندان سياسة دوا نمكامي ما يسا موبا بزا ساكي ما ديشي مي هنكلي بانتانيزي يسا شغبانتي با baka kene jahile yin keta doka da rashin hankali da cikan baki kai dan siyasa da kake so ka gina al'umma da arziki da dinin su da zaman lafiya shine ka fito da barandami da kaya kana wasawa kuma yaran sun sha kwaya kuma wannan su ne za su zama shugabanni ya nuna mu ƴan afrika ne baka ke ba doka cikan baki mutum ya ganda ma dabbobi tobi an dabobi ne in ba aka ba dan mutun da yake neman shugaba ko yana wuce ya kamata ga huka anu a cikin jama'an sa ne wanda suka durkusa suka fi democracy za su yadda za su je campaign da huka da barandami eh ba zai yi ba mu ne muke abin da muka dinga bakake anan mu da larabawa da mun tashi abu kuma ba mu da iyaka mu maki da addini wanda gaban da annabi mu ya fada in kana da makami anunka komai zai iya faruwa to shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hamala alaina sala wanda ya doki makami akan mu ko da wasa ko da jijiya to ba tare da mu saboda ka ɗan siyasar mu su sani duk mutum da ya fito ko gwamna ne ko shugaban kasa na ana bin shi da makami makamai kare yake yi ba son al'ummansa yake ba kare yake yi makyuci ne kudi ke so barawo ne dan inda mulkin ne ko da uka ba za a bi shi ba saboda duk shugaba farko to sai da rahama da jin kai manzala sallallahu alaihi wasallam da dirba ko zai shigo shi bai ci abincin ba ba shi da shi iyalinsa ba su ci ba daren na shi tuntube sahabai yadda za a ba ko musulmi ici a gaban ku ne mace a nan muka yi karatun mace ce ku yanga baka da aka dake ta ana cewa ta sata dan yaji mace aka saman ta sata da aka bincike ta aka bude farginta aka dake ta ashe bai ta dauka abin ba da manzala sallallahu alaihi wasallam aka zo aka gaya mata ashe an kaka ne doka kaya wannan da mata suke ado da ta ne yaji ne fata na ki jema ta ja mata sun ado shi su zata anan she ku yanga eh mun ka daka tuna nan da manzala Allah ya doke ta ku yanga ce baka ce dala kushi waya man kushi waya shi aka doke ta aka kita har masallaci manzo Allah aka mata khaima aka sata a ciki aka sata wurin da ko mafarki ba ta kwana wurin ba baka ce amma musulmata aka mutunta ta yanzu mutun yana campaign shi na cikin mota mai sanyi ya sa yara sun shakwaya sun doki barandami da mata karwai ana zagi uban kowa kuma ce wai mulki ke so wani mulki wanda kake so mallaka in ya sa in ya yanka wani baka da kudi asibiti kuma manzo Allah ya ce man hamala alaina sala fa laysa minna duk wanda ya doki makami akan dan uwansa ba ya tare da mu wani al'umma ne abin nasu ya saba addini ya saba hankali mai kyau ya saba ci gaba rayuwa ya saba wayewa ya saba wanda suka kenkisa democracy hauka ce ai sun mai da ƴan jami'an tsaron kamar ba komai ba ne tunda suke iko a kansu an kama yaran shi a tura cewa sake su in ba haka ba wani dan siyasa ya fito cewa mu za mu ci ko kun yadda ba ku yadda ba
muza mu ci mana zai amfani da makami da kudi abin da yake annuwan la yake